الله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين القائل في موكم تنزيله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور صدق الله العلي العظيم والصلاة والسلام على خير الأنام وأعز المرسلين حبيبي إله العالمين مصطفى أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم شرف قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم القبر أول منزل من منازل الآخرة بيان حكا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته نواما سؤال بركة فرقو ديمونا سلام أزواغا ما سوان ننجدا كمان منزو الله يهوري مدشي وإن كان دموك شغو ميموس سلام مناشي والسلام عليكم يا أهل الديار من المؤمنين والمسلمين أنتم لنا سلف ونحن إن شاء الله بكم خلف رحم الله مستقدمين منا ومستأخرين اللهم اغفر لهم وارحمهم وتجاوز عن سيئاتهم منا متسلما إن كبري سنشي قبموني muma muna baya muna zuwa Allah ya yadda Allah sa ranan zuwan mu nan ga ya zama rana ne da mu gode ma Allah amin ya zama rana ne da mu ce ma Allah kaiton mu inda mun sani da alkhairin da muka ganin ga da mun yafi haka saboda duk wanda zai zo cikin kabari akwai da na sani guda biyu da koya aka yi sai an yi gudan sa da na sani gudan me kyau ne shine da na sani kan alkhairin da naga cikin kabari aikin da nayi na samu wanga alkhairi dan da na sani da ankara to Allah samu wannan da na sani amin da na sani na biyu Allah ya kiyaye Allah kuma ya kiyaye kowa da shi amin shine bala'in da za ga cikin kabari na azaba mutun zai ce ma Allah rabbirji'uni la'alli a'malu salihan ghayra alladhi kunna na'mal ولعلي أعمل صالحا فيما تركت الله ذي شيء كلا إنها هو كلمة هو قائلها ومن ورائه برزه إلى يوم يبعثون الله أكبر متون ذي شيء كيتونا الله ذي أكميدني دنيا أنت أيكة أيك كركي نازو با أيكة كومي با فلا صدك ولا صلى ولكن كذب وتولى يا ذو بأيكة كومي با با صلى ميكو ba sadaka mai kyau ilimin da Allah ya bashi yaro kena gwada mutane yafi su ne dukiyar da Allah ya bashi batun yaran mata zalla na shashan ciye da me shi ba taimakawa yau zai ga bala'in sakamako Allah kiyaye tun zai ce Allah kaito na da amai da ni duniya inde in sake aikata aikin da ba wanda nayi ba Allah ya ce ina ai nan ganga sunan shi house of no return Allahu akbar ba komawa ai na Isa manzo Allah ke cewa hadisi da muka ja kabari shine farkon masauki daga cikin masaukayyan kiyama awwalu manzilin min manazil al-akhirah farkon gida kenan ga gidajen suna kwance Allahu akbar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bawo Allah ya ni da kai na malin mu zai kasance wanda za kawo mu nan ga ayau kamen da ke cikin barnamijin mu zamu yi magana ne game da wutun lamari na kabari gashi an kulle shi wa ake ce makabari ga kabari idan muka zo da gawan mu yaya zamu yi har mu zo mu rufe shi haka shine basin mu na yau karatu mu na yau kenan bayan Allah Allah ya tunwonin mu da cewa mu yi hankali mu ji tsoro ran da za ka kawo mu haka
sabida cikin nan ganga ba komai sai abinda karika kazo Imam Amir al-Mu'minina Ali ibn Abi Talib alayhi salam na cewa akwai wani aboki ba yanda za a yi rabu da kai wannan abokin na har cikin kabarinka kai da shi ne yau kowa da ke cikin kabarin ga yana tare da wannan aboki ne kaga masoya mun kawo ka mun barka mu wuce almajirai mun kawo ka mun barka mu wuce babanka manka mijinki kowanka an barka a wuce amma banda abu guda shine abokin zaman ka cikin kabari wani abu kenan aikin ka imam ya ce sai sa ka zabi aboki mai kyau wanda zaka zama kabari da shi sabida in kana kariman akramaka fil kabr wa in kana la'inan al'anaka ko yal'anuka fil kabr idan wannan abokin ne zama aboki ne mai daraja mai albarka sai ka samu daraja albarka cikin kabari Allahu akbar Allah ya fi masu kabari na cikin kabari amin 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 Allah ya fi musu bayan Allah amin idan abokin ya zama mugu aboki ne abokin banza to sai ka zama sinanne kuma a cikin kabari Allah kiyaye bayan Allah ga kofar nan da ake shigo da kowa gate of nur 10 kin Allahu akbar da an riga an kawo ka gate nga hanya ana wani inga inga da kai an zikiri na zikiri an bi na bi mun zo mu bayani kan batun zikiri ma azo da gawa da zikiri ya dace ko bai dace ba dan kawo ka zaka ga ana guduwa lore na maza maza ya kawo ka wurin makoncin ka masoyanka yaranka almajiranka ana guduwa ana bin loren lokacin fara zai tashi ana hey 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 a daga ka a kawo ka jinnin kabari to yau muna so mu gane in mun kawo gawan mu ya zamu da gawan mu a kaidan fikihu muna da ababan da ya zama wajibi dole nan kawo gawa ko ko nan zo rubutun binde gawa ayi masa mun tungwada muna da wajibi guda fudu ko hukunci guda biyar akan gawa hukuncin farko shine hukuncin magagin mutuwa ana ce mai al-ihtidar hukunci na biyu shine hukunci in ya mutu me za yi wanka ana ce mata al-ghusl hukunci na uku bayan ka da wanka me za yi kafani ana ce masa al-kafan hukunci na fudu sai sallah as-salat hukunci na biyar sai bisawa ad-dafn yau za mu magana kan batu hukunci na biyar kenan bisawa na'am daga cikin wajibin bisawa a kawo gawa ka banda ka binde sun gaba lamma ba na'am tambaya shine menene sababiyan da ka Allah ce mu binde gawan mu to bai ce mu kore gawan ba muna da kabari haka guda biyu na'am akan dorin kasa muna da kabarin ga na kasan ga da kabari cikin ruwa musulunci ya da ayya binde mutum cikin ruwa mun zo mu bayanin wannan na'am ana binde mutum nan ga ne yau gashi mun zo mu binde masa Yusuf Welda. Na'am. Allah ji kanshi. Amin amin. Sabida masoyanka kar su ga lalacin jikinka. Allahu akbar. Ran su ya bata. Allah. Alama ba. Allah. Jikin da ke hana mu bautan Allah nan. Na'am. Wallahi in kuka aje gawa kwana uku mai kyau ba wanda bai guduwa bar gawan nan. Cikin halittun Allah abunda gawansa ke da wari kamar mutum sai an gane. Isa da yaran Annabi Adamu Kabila da Habila na'am ba samu mushkila har kai mutuwa wurin aka fara samu ya za abin digawa sai Allah ya ko hankaka ya zo ya nuna ma shi wanda ya kashe dan wancin Kabila kenan yanda zai yi ya bisa shi to kaga musulunci bai bo Qur'ani ma gwada mana da mu binde gawan mu Allahu akbar me yasa an Qur'ani ya gwada mana manzo Allah ya binde gawaye ya binde matansa Khadija ya binde yaronsa Ibrahima ya binde rafaninsa Abu Talib ya binde mansa ma Imam Ali sai rafa ma bintu Asad ya binde sahabbai kaman su Sayyidina Usman ibn Maz'un manzo Allah ruke binde su ya manzo Allah yi daga mutu ya ce nabin malikiya ne ko nabin shafi'i tambaye shi
yanda suke bin daga wannan haka malike ci abin daga wa kwa ga shafi ci abin daga wa kuwa hey daga cikin wajibin dafa abin daga gawa shine ngan kawo gawan a kaida manzo Allah na bin gawan ne da hudu mana da shuru da kawaici manzo Allah ya kai sanin dare yawan sabi Usman ibn Matun manzo Allah kai shi ya rika man karan gawan har kawo gawan makabira da shuru da kawaici da aka zo makabira kuma da zo makabira a kaidan gawan man karan mutane fudu ne musulunci ce surika biyu surika gaba biyu surika baya ta ga mara hagu gefe gefe nan cikin tafiya ne in guda ya gaji ya iya bada sign koyi wani magana sai guda ya shugo karbe shi amma yau zaka da an ce an gama wankan ga za a fito da shi kamar an ce sai maruka su fara gawan ne ana ta kame kame he gigi Allah kiyaye ran da kafafuwa zai lauye juna wallahi an ka da gawan wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un daga imam ar-rida alayhi salam ya ce wa innama umira bi dafni al-mayyit li alla yadhharu an-nasu ala fasadi jasadihi wa kubhi mandarihi wa taghayyuru ra'ihatihi wa la yata'adda al-ahya bi rihihi malam baba me sa ka ce ubin da gawa imam ya ce ana bin da gawa ne sabida mutane kar shuga bata wan jikin sa sai sana jikin ne bar baki sallah saboda ba ta yin yace ai akmata abin da ke sabida kada a ga mummunancin ganin sa ya kumbure face puf inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sannan kada a ta jin sakewan iskan jikin me shi sannan kuma kar ya damu masu rayuwa da warin sa daga mun binne su ga murfa musu asiri kenan a cin nan da kusa da gawaye ban jin wani wari gaskiya ka gani ko na'am wanga inda gida za a je shi gidan an wada kowa gudu ya fita da muka zo da gawa makabira daga cikin sunnonin bisa gawa wanda ke mu'akkadan alika mun kuma alika jana'izan bayan kare sallah na zuwa abin da shi da hudu okay da kankan da kai wal wakar ko wal wikar da girma magawan nan maza su rika shi akan kwabrin su na'am saboda neman lada a ce in baka rika gawan yanda aka fadi ba ka samu lada zunubi da ka samu Allahu akbar shi sai ba mu lawa ce manzo Allah ya rika gawan sahabi mai suna Sa'd ibn Mu'az al-Ansari Sa'd ibn Mu'az al-Ansari sahabi ne na manzo Allah shi wanda aka rika mankaran sa annabi na tafiya bayan wannan gawan bil khudu da kuma kankan da kai mazaje guda fudu ɗan gaba dama da hagu surika ɗan baya dama da hagu surika so kaida muna fadi ma almajirai ɗan wayen mu da so wanda ba su karatu an an kare wankan ka duba lamba ba inda za a rika gawan nan haka kamar da ga abun gannan sai wai ya rika wai ayan amurka ko sai amurka shi kuma haka sannu sai muna zuwa dole ai wani kuwa ka gawo ma da daraja amma aza wani ya buga haka gawan na balance ana he kuyi kanan kanan kamar mun zo mu fara gawan ne ba daraja to wannan ba sunnar manzo Allah bane to kai wanda ke wannan ya gane bai da lada zunubi yake samu bai da lada Allah samu gari amin amin idan muka zo da gawa makabira na'am me za yi ba hanya a sunnan manzo Allah a dai kawo gawa gaba daya a dai daga shi sai cikin kabari wallahi ba sunnan manzo Allah bane Allah baba ka kabari na'am ba wani bala'i da mutum ya taba gani cikin duniya na'am da zai kai bala'in farkon kwanan ka cikin kabari wallahi inji manzo Allah yace ko mai ka gani na bala'i ba zai kai bala'in farkon daren cikin kabari ba so wajibi ne a bari gawan ya shirya
amunanga a mu da kabari ko iri guda biyu na'am muna da lahad sa'annan kuma mu da abin da ake ce shi ne ake ce mu ashak lahad ashakku kamar yanda ake bare sakanga na'am kadan namu nan muna bare saka ne na'am akwai wanda kuma suke yi ayi gefe na'am taurin daman kabarin an ji aka ce an yage ta kasan kuma gefe na'am to nyagewa ta kasan nan na'am wannan yafi asuli da na sakan nan amma sakan ma shi ma daidai ne na'am ana fahimta ko na'am to yanzu idan muka aje gawan abinda zamu yi mun ce wa'anda kamar su shiga kabarin su karbi gawan to fuska guda biyu ne na'am ba na uku idan gawan yayi wasilci ina so malam baba malam Mohammed malam Zakari malam Isa na'am su karbe ni su shimfe cikin kabari na na'am lokacin ba wani da ya kamata shiga kabarin in ba su ban ka shiga ma zunubi Allah zai baka sai dai cikin su guda na'am an wani ya ce shi bai iyawa she shi ya bar wani ya wakilce shi kuma ba shi garin kami yazo an yi biso to an ce kai kana kabari ya zamu ce to ba yanzu ku bari Isa ya shiga masayina na'am haka na farko ce da Allahu akbar na biyu gawan bai ce wani ko wane ba to lokacin fa aula bi mirathihi aula bi ahkamihi jimal man fikihu na'am wa'anda suka fi cancanta su ci gadon sa lokacin su suka fi cancanta ko wane ne so kina mani gawan shi daga ruwanka har su tura har sallah har biso special babban yaro shi namiji Allah iya iya yace ina son wani da wani da wani ku taimaka min mun da baba Allah normal anan ga wani ma bai gaba komai da kubo ba tambaya ya anan ga kare ba tambaya gawan yayi wasilci uwa da wace su bin da shi a ba tambaya kawai sai ku ba guri a tuba shiga ban sani ba yana mutaka in ba kai wani ba kaman kai ba ka zo makabira ba ko ne menene daga ciki sunna ga wanda zai shiga kabari na'am na ka duba duk da darajar sahabban nan da manzo Allah zai rasu da yace Ali ya karbe ni ya shimfi a cikin kabari na ba wanda shiga ban Imam Ali kare ba Allah ba wanda ya wasa mai shiga ba Allah daga cikin sunna ga wanda zai shiga cikin kabari Allahu akbar an ka sa wani habaya irin abayan malum man na'am ko ka sa wani babban batakari wajibi ne ka fitar daga cikin sunna na'am fulanga malama ba fulanga na'am na shi kabari shi ka fitar fulla daga cikin sunna ko ka wani rawani ka fitar rawani na'am ta kalimi abin ruwa boye shi saboda me yasa wurin da zaka shiga nan ba wurin da gore girman ka kaman kai wani abu bane in zaka kwanta ka rube gidan karshen ka malam baba da mana ba shiga da fula ba shiga da rawani ba shiga da babban batakari ina ga waɗanda ke saya bakin kabari surika phone nan tonin shi wakan shashanci ne waka ne da musulunci ya si ne maganganun wakan nan gaban kabarin wani fa bai jin kunya ana kolin shi ya bar abun na bugawa wakan banza na bugawa mun zo nan ga makabira sai da muka ba wani bawon Allah mummunan magana tukun ya kashe ringin tonin shi kana ringin tonin ne kai shata wale menene kan kabari ta gani so ga jahilci kenan da rashin sanin mutuncin kabari na'am me shiga kabari sunan ka ce na sa'annan daga hadisi idan ga littafin ga mai suna alwasail babi na 18 daga min abwabil dafn hadisi na daya zaka ga manzon Allah haka yake yi sunnan manzon Allah kenan wa bidalika sunnat rasulullah jarat akan haka ne sunnan manzon Allah ya tafi in zaka shiga kabari kafan damanka ya fara shiga sannan kafa hagunka ya bi in ka shiga kabarin ka saya ka karanta fatiha na'am
كاو مؤوزتين برب الفلك برب الناس نعم كاو اخلاص كل والله ارك نعم كاو ايات الكرسي نعم حاجاني ابنده ذاك فارا كان داشين كبرين ان كشه كده ما انا ما سكان كل الله ما سكو هي شي كبر متانين نا سو سوان غا ابله سو كرنتا هنا كذا مور ما وركب شرغا شيغا بي سني با وركب شرغا فيتا بي سني با مي كرنتا بي سني با سو مونا تشاليوا انا بحد غوايم الله جارا بايون ونن idan aka aje gawon bakin kabari cikin mankaran a bashi minti biyar al akal duba hadisi manzo Allah ke cewa kaman wai in aka kawo kawo gawa makabira ku saya kan gawon kwatan kwajen da za a iya a yanka rakumi a yafede a dadda sanama araba ya kai awa nawa malama ba gaskiya wai kwata kwata awa biyu dai zuwa don Allah mai haka nan da binde wanda wani ma garin ga ma kai kaman kan kana bangana da yawa kaman shaje wara je su gida wata mun nan yayi yawa kwarai eh ma manyan nan na je mu gida ta mai wani bubbe kai manzo Allah wurin musulmai annabi na ce ku sayawa kuna ce manyan na je ku gida so kaka kaman ba addini manzo Allah ake yi ba addini manya ake yi kuma ba mu wani bubba cikin musulunci da yake annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wannan bubba bai ce ba bubba malle mai kai ma haka in ba samu ayyukan garuka ba ya samu ko lokacin da manzo Allah ya fadi da Allahu akbar idan za ku daga gawa sai ku yi kabbara ku yi kalmar shahada sa'an nan kuma in za sa gawan magana kenan haka garin da kamar mu ga yanda yake an kaje kan larabawa kabarin ana jiya shi ya shiga ne sai kuma kasa a jina wurin sa gawan diyan kabarin na'am so kaga kasa kabarin kabarin ma ya kai nan ganka jina shi kaga ya kai nan ganka so ba in mai shi na sai na'am shi kada shi kabarin na'am da an ba shi gawan na'am kuma aka yi karbi gawan eh wala shi kada shi ga ya balance gawan ya tafi so in kaban gawan ya fara taba kasa sai ya tugura shi ya she gyara shi shi da ta ciki sai bisa shi na'am kada ya gama aikin bisa gawa kenan na'am amma nan gashi da koke da haka haka wasu mana shiga cikin nan inda za su sa gawan nan na'am kaba su muna cikin yan kabarin ne na'am sai an ce ku fita gaban ku da gaban ka bai sani ba wo wai mana iya za su sa gawan da sun ne sa gawan shi su bara nusu sai gawan ya da zurma cikin zurum haka duka rashin fahimta ne sai da na so mu zo mu shiga sabon kabari na'am sai mu masala na'am yanda kamata na'am a ganshi physically na'am kafan gawa ya kamata ya fara shiga amma a fara bi da gawan ta wurin hanyar kafan sa a shigo da cikin kabari har mu da kaba direct ne ai gaskiya ne mu da kaba direct ne na'am a fara bi da gawan ta wurin kafan sa ya shigo kabari gidansa kenan fa na'am kasan gidan ka komai gidan ka akwai yanda akwai sarin shiga gida shiga gida ba haka sai ka shiga gida ba har kai wagare shiga gaskiya ba shakka akwai sarin shiga gida ba shakka shi ma gidan shi kira gaskiya ne Allahu akbar Allahu akbar kaga malam baba na'am bayan wannan da an daga gawan za sa cikin kabari na'am me kamata a fadi addu'a zai ana ce ma Allah اللهم ان هذا الميت عبدك وابني عبدك وابني امتك نذل بك وانت خير منزول به اللهم افسح له قبره ولقنه حجته والهكه بنبيه وكيه شر منكر ونكير نعم الله الله وانغا غاوان منغا bawanka ne dan bawanka dan bawuyanka Allah yazo yana sauka a wurinka zamu sauke shi a gidan wurinka kenan kai ne kuma fiyayyen dukkan ne mutane masauki Allah ka yalwata masa kabarin sa ka kuma bashi lakani hujjan sa yayi ibada an sa ka kuma hada shi da annabi sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka kiyaye shi sharrin munkari da nakiri
wanda kace magawan za sa cikin kabari kenan Allah sakanin ku da Allah masu karban gawayen mu garin ga sunan garukan nan sun sai wanga alama ba haka idan aka aje gawan akan sunna na'am ya kamata alaka namai kuma kalmar shahada shi kuma Allahu akbar dami ai ana shi wanda mun dai bashi wa shi yaji take muna farfar barko na'am yaji muna farfar muna tafiya in dai na ji mu muka magana ko ai yaji mana akara lakka namai ya gane inda yake nga ga tamai na zo ai masa fa idan ka zo mazhabi na ahlul bait ma na'am dai manzo Allah ya ce man mata walam ya'rif imama zamanihi mata maitatan jahiliya wanda ya mutu bai gane limamin zamani sa ba dan Allah ya ce yawma yad'u kullu unasin bi imamihim nan da zamu ce kowa mutane da shugaban su so yo na ta yamu su mai wane ne shugaban su dan duniyar ka wane ne in general wane ne kowa da rashe da yarika dan akwai ne manzo Allah ya bar mana yo duniya mun ga shugaban mu su duniya baki daya shine sabul asr wa zaman imam mahdi ajalla wa ta'ala farajahu sharif so alaka nama mai shi kalmar shahada na'am gwada masa sani littafin sa ne qur'ani alkiblan sa ne gabas daki Allah kaza ka alaka na masa an ga mazhabi al-bait suna wucewa bayan alaka na wan kalmar shahada annabci manzo Allah na qur'ani da musulunci da kibla ana alaka na mai suna a imman nan da annabi bari 12 nan har kan imamin zamanin sa Allahu akbar saboda kada ya rabka da wurin bada jawabi za mu ga abin da gawan kare shi a dibo kasa danye na'am kamar banka bai an sa na'am wallahi ku tabbata kan ta kuna ji muna zamani ne kowa zama malami gaskiya ne bai so ya ce bai iya ba ai ya ga mana me ya ga ya ga da yin rasa ba addu'a ake karba ana yi na'am me yake cewa ce Allahumma irham gurbatahu wasil wahadatuh wa anis wahshatuh wa amin rawatuh waskin ilayhi min rahmatika rahmatan yastagni biha an rahmati man siwaka wa shuruhu ma man kana tawallahu abla furu atubaka kazan kan asaka ko Allah kaga duk abun da ake yi ba iya ai fili aji na'am to wallahi ku make sure wanda zai yin nan ya iya yi Allah don bai fili balle aja gane bai bai mai jara ai gaskiya man ce mai mala ya karbi ya to ya sa ya baya ko ya sa me ka fadi ya ni fadi kawai duke sa kaga bai dace ba gaskiya don ka muci lokaci idan aka sa gawan bayan an sa za sa sai a ce bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillahi هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله da sunan Allah komawa zuwa ga Allah a bisa ga hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanga gidan kabarin ga shine alƙawarin da Allah da annabi suka yi mana kamun koma cikin Allah shi yasa Allah da annabi su yi me su yi gaskiya haka ake fadiwa har a shin fida dawa a cikin kabari Allahu akbar Allahu akbar na'am idan ka shin ka kare bayan sa wanga kasa an sa tabu akan tabu muna nasiha to haka ga wanga da ke kawance ga malam baba na'am yo ba mu da wani abinci da mu zo mu busa shi gaban nan kuma ya ci kuma gaskiya ka fiskal abinci na'am sai da addu'a gaskiya in dai mu yi mutara malum ma gida wa za mu mai addu'a a kashe shanu a kashe menene sai mu zo mu sa gawan da rubebben tabu konk konk wanda bai kai bako guda ya rube dole masu gyara makabira su ci aka ta kawo kasa malam baba yo ko ya 2x7 ya course ko fa gidan maka sai ruwa da 50 cedi ba ko min sawan gawa 2x7 guda biyu an yanka ya ishe shi ka 2x7 nan na'am wallahi ya ka shekara bai burbe ba Allahu akbar na'am ya da karfi ya da kyau amma sai mu kawo wani ma za su yi za su yanka a dai ce wa ga sofan tawa ba su sai yanka shi ya turu bai ya turu ga condemn kaga ba daraja gawaye mu ciki
idan aka fita a sunnan manzo Allah masu gawa balle ma zama yaron ka kai baba kai ka zuba kasa a cikin kabarin yaron ka amma yaro an ce kare zuba kasa a cikin kabarin baban shi zuba wan farko kenan ko zuba wan okay saboda kaida na tausayi da makamanci su amma daga a daga masu gawa da kansu ke fara kuma mutane wurin zuba kasa kowa da aikin sa masu gawa su kama gawa inda su shinfile su kare mu ma muka zo rakiya mu zo mu zuba mai kasa a sunna ba kasa so uku gwaje kowa dibe annu sha ngane ya zuba Allah dibe haka ya zuba dibe haka so uku ka wuce haka da dibe halaye zo cika Allahu akbar hagan da aka da mutai mun samu lokacin da bace halayen karaku ne wani ya ce yanzu ka kamu ya dauda ko ba ka bari lokacin funturu ne iska ya kwashi kura samuna don ka dibi sobul daya sobul biyu sobul uku sai ka aje wani kuma yeme ya dibi haka ba fada an samu ma akare cikin lamana aka gana fara kan sobul nan wannan so karbi balle zama kabarin babban malami ko kabarin sarki ko kabarin wani babban mutum mai kudi ai wannan so karbi wannan so karbi eh ana eh a ta guwa kuwa bai dace ba bala baba idan aka bisa aka kare za a saya kan gawan gurgurun abun da Allah ya sawwaka na'am ayi addu'a kowa ya karanta ma gawan abun da Allah ya sawwaka mutum guda ya ci gaba da addu'a ana amsawa da makamanci su addu'a ne da ce ayi akwai mamanci nan ga da wurin malu su malu masu cewa nabi ya ce ace Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa tafada kan a annabi ya larabacin cewa ayi magawa menene addu'a wanda za a fadi kalmar annabi ya fadi nan ne a fadi wani za ka karanta mai aya ne har ya zuwa garin kabarin a karanta ayi addu'a inji manzo Allah idan aka kare aka cika addu'a bayan an wuce ku masu gawan a sunnan annabi an fi son ku saura kuma kara lakana mai kalmar shahada cikin kabarin kaman gawan ga na'am mun baba mun she mu saura mu ce mai baba mu ce sunan shi na'am sai baba na sunan shi Abbas na'am sunan baban shi Zibo ko Jibrila na'am ya Abbas dan Jibrila ko Alhaji Abbas dan Zibo ka sani inda kake nga cikin kabari ne za mu barka mu koma gida ka gane ubangijin ka ne Allah abinda ka bar mu kai nan na musuluncin nan na'am baka guje ba kana kan shi haka nan Allahu akbar ما زلت أما تركنا عليه نعم. بشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وأن الجنة حقا وأن النار حقا وأن الساعة آتية لا ريب فيها الله. إذا جاءك الملكين نعم. وسألاك عن دينك الله. فقل الدينك دين الإسلام نعم. وكبلتك هي الكعبة وكتابك هي القرآن ونبيك wa Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wuri mu sai mu laka mai kuma suna a imma shi ko mu kara bayan kare shi a dibo ruwa a zuba kan kabarin nan sunna annabi an so ma wannan ruwan nan aka zuba zuwa kaman wata guda kuma ko kuma a zuba ruwan kuma a kara Allahu akbar saboda yana kara bari kabari ya kara rika juna yanda ba zai samu ya wawware da sauransu ba Allahu Akbar. Idan ka duba kabarin da aka binda cikin damana. Na'am. Na binda shi da kyau. Wanda bane buga shi. Yanzu haka har kabari ya kama juna kim. Allahu Akbar. Sake wani shi ya wuya. Ya wuya. Na'am. Allahu Akbar. Kaga ta kace malam baba. Na'am. Wanga ne sunna nabi so. Allahu Akbar. Addini annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tambaya musulmai da ke kuwa mabiyan annabi ne al'umman annabi ne almajirai na malumma menene suna mazhabi kaza ne mazhabi kaza ne su wake bisa gawan su daidai da yanda mazhabin su ya fadi Imam Maliki malami ne na'am ya sara yanda za a binne gawa na'am daidai sunna annabi na'am makantayya almajirai da ka tambaye su kan mazhabi Imam Maliki ke ya Imam Maliki ce a binne gawa sai ga sauran yana susa kanshi bai sani ba so dole a zo makabira a ta hey hey don hey aka gadi ana yi so wajibi ne makantayya a karantar da almajirai
a gwada musu karatun saboda Allah karatun aka sara shi inda kamata shekara kare kaga mutu yayi karatu gaskiya amma da tan shi ne kullu hey za shekara dari a kare ba san da kai ba gaskiya abu kadan sai da mushkila tsakanin musulmai gaskiya akan haka muka kawo karshen ga basi na yau kan makabarta makaranta da episode me kamata a yi nan kawo gawa suwa kamata su je kabari ya za a je gawa kabari ya za abin da shi da makamancin su masha Allah ina ta ma ba wannan tambaya kansa ko a ba zo da tambaya ba to bayanin mu kenan barku Allah na muka daidai malamu ba mu karatu Allah saka musu alkhairi amin amin na muka kuskure kuma Allah ya ji kan Allah muna gafara ya ji kan malamu mu baki da amin wanda ke cikin rayuwa Allah saka musu alkhairi Allah haso ya duniya salama salama amin iyayen mu kuma su kawo makaranta Allah biya su Allah ka rufa musu asiri amin gawaye muna kwance Allah musu gafara Allah sa sun futa amin mu mara da mu zo nan ga ai ba ka fara zama abokin gawa ka fara practice kanka na kwana cikin kabari Allah akbar ya ba ta ce dare an ga mu mun ka mutu ziyara Allah akbar mun da muka kaba tun ziyaran kabari ga na sabu annabi ke kokari ba dare ba rana ba safiya ba yamma wurin ziyaran kabari Allah akbar amma nan ga an kai ga mutu ga kabari dare saka ya zo mugu aiki ne mun gode ma Allah ya samu ruka ana kula na'am eh angon na sa himma suna kallo me ke farocin makabartan masha Allah duk wani mugu mutu za ka kama shi ya zo wani abu mugu kan kabarin wani wallahi a kama shi na'am a kai shi gaban manya ai mai hukunci Allah akbar ya kai ma a kori mutun garin ga sabar wannan aiki Allah akbar so yana shi abun ne bayo garin ga ba zaman lafiya miyagun safi miyagun ayyuka na'am kowa wo zai kudi na'am kudi ga kai ka zo kan kabar wani ka zo kana wanka na'am saboda Allah da Annabi ko abin da kabar wani ka zo ka tonewa zaka zo yana ka sa ciki ya kula maka me ka manta yana kai ma kabari ne mama rike ce wanka kawo gawa makabira eh ka ran ku zama kabiran ga na'am ya kamata mu mu gurbin Allah kamar mun zama gawa ina mu Allah ba mu chance mu koma gida mu yi me mu jara aikin mu Allah ka mu sake komowa Allah samu jar aiki amin amin Allah makfil li hayna wa mayitina amin wa kabirna wa saghirina amin wa dhakarna wa unthana amin wa hurna wa abdina amin wa hadirna wa ghaibina amin wa ta'ina wa asina Allah makfil lana wa lil ladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi kulubina ghillan lil ladzina amanu wa innaka ra'ufur rahim wa sallallahu ala muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masha Allah jama'a yau mun kawo karshen bayanatan mu yau insha Allah sha saulare mu kuma zuwa Monday insha Allah za mu communicate da ku za ka mance in rubuta lokacin da mun ba da opportunity for question and answers amma bai bata ba wanda yake duba yanzu ko wanda zai zo ya duba daga baya in kana da wani question a bayanatan da mallam yayi insha Allah za kai ka tura ko ka comment kan nan ko ka tura mini inbox insha Allah za mu kawo so a saulare mu har zuwa Monday assalamu alaikum